wato society ɗinmu ya lalace da yawa saboda mai saboda shugabanninmu ba su ma gane mu ba da gida. Gyaran al'umma sai an fara shi daga gida tun daga mata ba ma maza ba. Shi sa kuma su ya tafi da muhimmanci tabba rayar da talaka a rayar da iyalansa. Mata na cikin gida da 'ya'yansu da matasa su ne aka mai da al'amari gare su caya za a yi a gyara su an gyara irin wata gyara. Duk wanda abin da ana ta'addanci wallahi tallahi rashin abin yi ne. Yau duk samar da abin yi wallahi ba ya shiga harkar fara ko gaskiya ne. Diyar da ada sana'a yi ko otuna da abin yi wallahi ba ta zuwa yamma ko ba gaskiya ba. So da shi za ka mulki wannan abin mun ka ɗauki shekara 8 mana yi ne ba mu karɓar komai gare su. Mu ma muna ganin nan mu ga al'umma mu ne. Wasu akwai musu yin man shayi, wasu akwai musu yin sabulu, masu yin kosai su je su kosai haka muka yi ta yi. Muna roƙo Allah ya karɓa su shayi. Kai har da balinde bari mu zama a ƙasa Hausa ba mutumin da adda tundun bashi ban balinde. In ka kai shi da gare shekara 3 za ga mutu. Ka sa abin da yasa da naman da yake sa bashi yake amsa. Yanzu sai da go sai bai da kuɗi sai kuma karɓowa. In ya karɓa bai sai da ba bai ci riba ba kaga bashi ne ya karu kenan ko. Gobe yake kuɗi bashin na ya karu in karɓo kawasa ya koma ciniki bai gama sai suwa ba bashi ba karuwa kamun ka duba bashi ya mai yawa. Amma a baka ma'ayin mafi akasarin barin je in ba ɗan gari ba ne za ka iske inda ya zama gidan da bayan gari da sa yau ta nan ka zo ka baka da kawai